ki bincika zaki samu riba. Na shigo duniyar masoya akan kiwa zai ja da ni, in akwai shi ya zo gani, ni fa zalai mishi rauni. Ni fa tuntuni na tantance maza gusu sun fara tsoro, tun da dai ya ba su koro, nahiyar su babu tsaro. Zamani ne ko kuso ne na kasa tantancewa ne, duk masoya sun yi rauni, so ya ba su ya musani. Ni ya binciken da na yi na gane yanzu babu amana, shi yasa an guje makauna, an gane wasu in yau da rana. Masoya shawara ta gare ku don Allah kar ku daina yin su, domin zukata sun yi nasu, kun ga ko in an bari yin su, duk zukata za su narke har mu koma yar gidan jiya. Rayukan mu dukan su sauya, kun ga ko za mu koma jinya. In har nan ta kiyama to ka koma can ga sanka, wance in har ta hakika, wance na can na sanka. Ku dau misalin ku da niya wata ni so ta kini, yanzu wannan ta so ni farar iya mai kyawun launi. Shi yasa na ce da ita ba za na so watan da ba, tunda don ita na yi kiba, ka cire ni cikin uku ba. Na amince kin amince rayuwa ce za mu fara, kaddara ta har da tsira, sun kishi ɗaya ne na tara. Masoyiya ta ke fara ce na kira ki kawai da zara, kin gani na hau kujera, yanzu ne ni samu zarra. Mafiya na kuna ina ne kuka ya ni mu fara kira, kun gani na samu fara, bakin hali ba ta fi tsara. Ajin mu dai ne ni da ita babu mai yi mun na harara. Masoyiya ta amshi fura, kin gama na sa madara, ko ni ma ne ya kanki karkici wai na biya ki, abinda ki yi guna da sake, rabbi ɗaya ne zai biya ki. Inda kina a kusa da ni ya babu wanda zai taɓa ki, inda ku har wani ya taɓa ki, a nan wurin zan yi mishi miki. Duk abinda nake tsammani masoyiya kin sai tashi, na gane kiki na ta kamshi, zuciyata ta yi laushi. Duk akan ki sahibata na fara rarrafe da kaina, duka masu amu kusana dole sun janye da suna. Na faɗa kuma na yi ƙari ba za na so wata madadin ke, jiki da fata har da falke, duk akan ki ne suka narke. Gare ki ni na zama liman, ke kuna kira ki da ladan, ni da ke za mu je Sudan, can mu yi azumin Ramadan.